fannin ilimi baba nan ma gwamna za ya kula shi. Da mun yaba da rubuta ne kowa baba don gwamnan mu ba shi da kyashi. Baba ka ƙara gyara jihar ka. Makaranta ku ilimi duk jahilci an kore shi. Shugabanci ga wanda Allah ya azurta da kwarjini a zukatan jama'a da amincewa da halayya da ɗabi'unsa a fakin gishin ci gaban rayuwar talaka babban alkhairi ne gare shi da su kansu al'ummar da ke jagoranci. Bisa samun wani alkhairi ne hukumar gudanarwar kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha wato Zacas karkashin jagorancin shugaban kwalejin Malam Nura Salihu Anka da mataimakinsa Malam Babangida mai nasara a madadin malamai da ma'aikatan makarantar suna mika sakon taya murnar su ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau akan cikarsa shekaru biyu akan karagan mulkin wannan jiha. Wannan ba karamin alkhairi bane ga al'ummar jihar Zamfara inda suka fara jin gardin mulkin demokradiyya na samar musu da abubuwan more rayuwa musamman ma a fannin samar da ruwan sha birni da karkara, inganta sha'anin kiwon lafiya na gyaran asibitocinmu da bada magunguna ga inganta mayan titunan babban birnin jiha domin farfadowa da kasuwanci a wannan jiha. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ba anan ya tsaya ba inda ya farfado da aikin gwamnati ta inganta karawa ma'aikata wannan jiha albashi ga kuma biyan kuɗin wayek da neko wanda aka kasa biya a shekarun da suka gabata. Duka Gamjin na Gusau ya biya don inganta sha'anin ilimin 'ya'yanmu. Gamjin na Gusau ba anan kaɗai ya tsaya ba, ya gudanar da gine-gine da sabunta wasu makarantu tun a matakin firamare har sakandare da zuwa manyan makarantunmu na wannan jiha da inganta sha'anin ilimin 'ya'yanmu. Ba abin da za mu ce ma wannan gwamnati ta Gamjin Gusau sai dai mu ce madalla da wannan ayyukan alheri da ke aiwatarwa a wannan jiha. Shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha wato Zacas Malam Nura Salihu Anka da mataimakinsa Malam Babangida mai nasara na ƙara mika sakon taya murnar su ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malamin Muni Matawallin Bukum da shugaban majalisar dokoki ta jihar Right Honorable Bilamin Ismail Moriki, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Muhammad Nakwada, shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara Honorable Muktar Muhammad Lugga, Alhaji Yakubu Sani Haidara MNI shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, shugaban jam'iyyar PDP na jiha Dr. Jamilu Jibo Magayaki a jihar Birnin Magaji, mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi kimiyya da fasaha Malam Wadatau Madawaki, kwamishinoni masu ba da shawara ta musamman 'yan siyasa da ma masu yi ma wannan jiha fata ta alkhairi. Kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha wato Zacas cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na jagorancin shugabanta Malam Nura Salihu Anka ta samar da abubuwa da dama don inganta harkar ilimi a wannan jiha, inda kwalejin ta yi ƙoƙarin samo wasu kwasa-kwasai haɗin gwiwa da wasu manyan makarantun wannan ƙasa wato affiliation da kuma NBTE, inda aka tabbatar da samo waɗannan ƙarin kwasa-kwasai na diploma ta ƙasa wato national diploma, share fagen shiga babbar diploma ta ƙasa wato pre-HND da babbar diploma ta ƙasa wato HND. Shi yasa ya zakalo haziki ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban ilimin wannan jiha Malam Nura Salihu Anka domin ya bada tasa gudunmuwa ga sha'anin ilimi a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara ya ƙara kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu, ya taimaki kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara wato Zacas. Wannan sakon taya murna ne da fatar alheri na cika shekaru biyu na mai daraja gwamnan jihar Zamfara daga magatakardan kwalejin Malam Sa'idu Salisu Muhammad Dan Sadau a madadin shugaban kwalejin Malam Nura Salihu Anka. College of Art and Science Zacas ce wadda ke a Gusau. Uwa mabaɗa mama samun ki mun yi alfahari mun shaidi biki na rantsarwar sababbin ɗalibai na gari.